Sashen Hausa na BBC ke magana a kan mita 16 da 19 da 25 sai kuma tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka, har ma da shafinmu na intanet wato bbchausa.com. Masu sauraro Haruna Ibrahim Kakangi ne ke fatan kun wuni lafiya a cikin shirinmu na karfe 8:30 agogon Najeriya da Nijar, wato 7:30 kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin namu ne yanzu za ku ji cewar al'ummar Iran na dakon jin sunan sabon jagoran addini na kasar bayan majalisar masana ta kasar ta ce an cimma matsaya kan sabon jagoran. Saudiya ta tabbatar da kashe mutum biyu a wani yanki na babban birnin kasar wato Riyadh sanadiyar musayar wuta da ake yi tsakanin Iran da Amurka da kuma Isra'ila. Shin wata irin illa hare-haren da Amurka da Isra'ila suka kai kan Iran suka yi wa kasar? Lallai kam dole ya yi masu illa, amma ba illar da ta karya lagonsu, wanda da a ce wannan illa ta karya lagonsu ne da ina tsammanin yakin nan ko kwana biyu ba za a yi ba, za a ci galabar Iran. Za ku ji ƙarin bayani a cikin shirin amsoshin takardunku na wannan mako. Hakanan muna nan tafi muku da karatun labarin hikayata. To duk waɗannan za su zo muku ne a cikin shirin, amma bari na fara da karanto muku labaran duniya. Al'ummar Iran na dakon jin sunan sabon jagoran addini na ƙasar bayan malamai na majalisar masana wadda alhakin zaben sabon jagoran ya rataya a kansu suka ce sun zaɓi sabon jagoran. Akwai raɗe-raɗi masu ƙarfi da ke cewa Mustapha Kamna'i, ɗan tsohon jagoran ƙasar Ali Kamna'i, wanda aka kashe makon da ya gabata a hare-haren Isra'ila da ta kai, shine zai gaji mahaifin nasa. Ana wa Mustapha kallon mafi soyuwa ga rundunar juyin juya halin Iran, wadda ke da matuƙar ƙarfin faɗa a jihar ƙasar. Shugaban Amurka Donald Trump ya yi gargaɗin cewa duk wanda aka zaɓa a matsayin jagoran addini na ƙasar ba zai daɗe ba, matuƙar bai samu sahalewarsa ba. To Amurka da Isra'ila sun ci gaba da kai hare-hare ta sama kan Iran ɗin a rana ta tara ta rikicin da ya ɓarke tsakanin ƙasashen. Amurka ta gargaɗi fararen hula da su zauna a cikin gida, inda ta zargi Iran da harba makamai masu linzami daga unguwannin fararen hula. A ɓangare ɗaya kuma ita Iran ɗin ta ci gaba da harba jirage marasa matuƙa da makamai masu linzami kan ƙasashen Larabawa masu makwabtaka da ita. Saudiya ta ce wani makami ya kashe mutum biyu da raunata wasu mutum 12 a yankin Al-Kharj da ke kudancin birnin Riyadh. Mahukunta sun ce mutanen da aka kashe 'yan asalin ƙasashen Indiya ne da kuma Bangladesh. Al-Kharj yanki ne da ya kunshi wani babban sansanin sojin sama, kuma an yi ta ƙoƙarin kai masa hari a cikin mako ɗaya da ya gabata. To labaran duniyar da yana zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Amurka ta bayyana cewa ba za ta kai hari kan cibiyoyin man fetur na ƙasar Iran ba. Farashin man fetur da gas sun yi tashin gwauron zabi sanadiyar yakin da ya barke. Lokacin da ya zanta da kafar yada labarai ta CNN, sakataren makamashi na Amurka Chris Wright ya yi hasashen cewa farashin mai zai sauko cikin makonni a duniya. A ranar Asabar, Isra'ila ta kai hari kan cibiyoyin man a Tehran da kewaye, lamarin da ya tayar da gagarumar gobara. Iran ta yi gargaɗin cewa za ta kai hari kan cibiyoyin mai a yankin, matuƙar Isra'ila ta ci gaba da kai mata hari kan cibiyoyin manta. 'Yan sanda a birnin New York na ƙasar Amurka sun tabbatar da cewa wani abin da aka jefa kan masu zanga-zangar ƙin jinin musulunci a jiya Asabar abu ne mai fashewa. Masu zanga-zanga sun taru a gaban ofishin musulmi na farko magajin garin birnin, Zahran Mamdani, sa'ilin da wani daga ɗayan ɓangaren ya jefa abin a cikin masu zanga-zangar. An kama mutum biyu a wurin da lamarin ya faru, inda yanzu haka suke a tsare. Kwamishinan 'yan sanda a birnin ya ce bacin an yi sa'a da abin ya haifar da mummunan rauni ko ma kisa. Ƙasar Labanan kuwa ta ce mutane sama da rabin miliyan ne aka tarwatsa tun bayan sake barkewar yaƙi tsakanin Isra'ila da ƙungiyar Hezbollah mai samun goyon bayan Iran a ranar Litinin. Yanzu haka Isra'ila na ci gaba da lugudan wuta kan yankuna da dama a ƙasar, ciki har da yankunan da ba sa cikin waɗanda Isra'ila ta buƙaci al'umma su fice daga cikinsu. Ma'aikatar lafiya ta Lebanon ta ce kimanin mutum 400 ne aka kashe tun bayan barkewar yakin. Ita kuwa Isra'ila ta ce an kashe sojojinta biyu a faɗan da aka gwabza a kudancin Lebanon. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
To bayan labaran duniyar yanzu sai shirye-shiryen da za mu kawo muku. Inda a ci gaba da kawo muku labaran da alƙalan gasar hikayata ta BBC Hausa suka ce sun cancanci yabo. A yau za mu kawo muku karatun labarin sai da na faɗi wanda Farida Abdullahi daga jihar Kaduna ta rubuta kuma Aisha Sharif Baffa ta karanto. Idanuna cike da hawaye nake kallon yara na 5 suna ta siɗe ƙananan kofunan da na zuba musu kunu da alamun rashin ƙoshi a fuskokinsu. 4 daga cikinsu mata ne, namiji 1 kuma shi ne ƙarami a cikinsu, marar lafiya mai fama da cutar sikila. Ina tsaye a gefen rijiya na zuba musu idanu, jiki da zuciyata duk a karye, ba kawai saboda wahalar da nake ciki ni da 'ya'yana bace. Sai dan saboda zuciyata da kullum ba ta gajiya da cika ni da tambayoyin da ba su da amsa. Ina malam, me yasa tun da ya tafi ya bar mu tsawon shekaru 6 bai waiwayo mu ba? Na ɗaga hannun dama na daba saitin zuciyata da nake ji tana min wani irin zafi da raɗaɗi. Kamar za ta faso kirjina, na fito waje, na sanya babban yatsana, na sharce wasu zafafan hawaye da suke sitatowa daga idanuna. Na taka a hankali zuwa jikin bangon ɗakina da ya ɗauki shekaru 2, bangon gabas a rushe. Zuciyata cike da tunanin inda malam ya tsaya tsawon shekaru 6 da ya tafi ƙasar Libya neman kuɗi. Allah ya sa dai ba ajali ne ya riske shi a can ba. Na ayyana hakan a zuciyata cikin karaya. Kafin tafiyarsa ya ce zai nemi kuɗi masu yawa mu rayu cikin daula. Ya ce zai gina mana gida mu tashi daga gidansa na gado. Sai dai tun da ya tafi sai numfashinsa ya shige cikin duhu ya ɓace bat. Ba waya, ba saƙon karta kwana, ba aikin kayan abinci, ba turo kuɗin makarantar yara, babu dai komai. Filina da nake tara taro da sisi wanda na siya a lokacin da nake koyarwa kafin koran malaman makaranta da ya ritsa da ni, sai da ya siyar kafin tafiyarsa, ba a san raina ba. Ko lokacin da na yi yunkurin ƙin amincewa sai ya ce, ai ko ki amince ko kar ki amince, filin mata namijinta ne, zan biya ki da wanda ya ninka shi idan na dawo. Ban sake cewa komai ba, sai hawaye suka cika mini idanu. Na ɗauki kwanaki cike da kuncin zuciya da ta rasa muryar magana. Gidan gadon da muke ciki akwai 'yan uwansa guda 2 da suke kamar duwatsu saboda rashin amfaninsa a gare mu. A kansu na ƙara fahimtar asalin karin maganar malam Bahaushe da ya ce daga ƙauri sai gwiwa. 'Yan uwan nasa ba sa mun magana sai ta kama dolen dole. Ba sa taimaka min da komai, rayuwarsu kawai suka yi da iyalansu. Idan ɗaya daga cikin 'ya'yana yana zazzaɓi sai na ga suna kallon mu kamar sharar da aka zubar ya ishi mutane da wari an rasa mai kwashewa. Dalilin da ya sa ban cika ganin laifinsa ba shine ni kaina na wace ƙiƙan 'yan uwan sun watsar da ni saboda talaucin da ya mana katutu. Babu ruwansu da yadda muke rayuwa. Da na lura kamar ma mata suke yi idan na raɓe su, sai kawai na janye jikina gaba ɗaya daga gare su. Dama iyayena sun jima da rasuwa. Bangon ɗaki na ya rushe, ni da 'ya'yana muka koma kwana a tsakar gida a lokacin zafi. A lokacin sanyi kuwa ko kuma damuna sai mu shiga ɗakin tsohuwar da take haya a wani ƙaramin ɗakin da ke cikin gidan. Ita kaɗai ce ke jin tausayin halin da muke ciki. Sai dai kuma ba ta da ƙarfin da za ta iya taimaka mana mu wadata. Yarana suna yawan tambaya ta, mama, babanmu zai dawo kuwa? Me yasa muka daina zuwa makaranta? Me yasa kuma kullum kike yawan kuka musamman ma da daddare? A mafi yawan lokuta sai da in yi murmushi mai ciwo domin bani da amsar basu. Ina kuma shafa kawunansu in saka musu albarka. Idan dare yayi sai mu zauna a tsakar gida ina yi musu tatsuniya. Duk da rayuwar ta yi min zafi, amma ina ƙoƙari in saka su yi dariya saboda dariyar ce kaɗai
ba a siye da kuɗin da ba mu da shi. Ina sana'ar wankau da surfe ne a unguwarmu, sai kuma aikatau da nake yi a gidan wata mata can ƙarshen layinmu. Tana bani 500 idan na gama, da waɗannan kuɗaɗen ne nake siyan kunu da garin kwaki mu sha. Ranar da Allah kuma ya tsaga da rabonmu na samu kanzo da sauran abinci sai mu ci muna murna. Idan ciwon sikilar yaro na tashi, sai dai in je asibitin gwamnati da 'yan canji na ina kuka cikin roƙon a taimaka mana. Wata rana in dace, wata rana kuma su bani haƙuri. A irin haka ne wata rana Allah ya haɗa ni da wata ma'aikaciyar jinya mai tausayi ta taimaka mana aka duba yaro na ta kuma sai mishi magunguna masu yawa. Sannan ta alƙawarin nema min taimakon da ban san ta kowace hanya ba ne bayan ta saurari labarin rayuwata. Ranar wata talata da yamma ina kwance a ƙasa a zauren gidanmu. Kamar daga sama sai na ji an kwankwasa ƙofar zauren da na sake don kar a hango ni daga waje. Na tashi da sauri na buɗe ƙofar, sai na ga wata mata mai cikar kamala, hannunta riƙe da babban leda. Ina wuni? Na gaishe ta. Wa kike nema? Na sake tambayar ta. Bayan ta amsa gaisuwar, cikin murmushi ta fara magana. Sunana Barista Bilkisu Garba. Na karanta labarinki a shafin wata ma'aikaciyar jinya a kafar sada zumunta. Wannan dalili ne yasa na ce sai na zo na ganki da idanuna, tunda ta rubuta adireshinki a ciki. Allah sarki, na gode Hajiya. Na furta a sanyaye da murmushin yaƙe a fuskata. Ba tare da kyama ba, ta zauna akan shimfiɗar fallon tsohon zani na da na yi. A sannan ne ta ƙarewa ramamin 'ya'yana kallo. Daga inda take zaune ta kuma hangin rusasshen ɗakina da yake kallo zaure. Ta ce, wancan ne kangon ɗakin naki? Na kasa amsa mata da baki saboda ƙuncin zuciya. Kaina kawai na iya ɗagawa. A tausashe ta tare ni. Kin yi haƙuri da yawa, amma Allah bai manta da ke ba. Ki ƙara haƙuri Zainab. Daga nan ta nemi izini na ta ɗauki hotonmu da hoton rusasshen ɗakina da yake a matsayin muhallinmu. Sannan ta karɓi lambar wayata da lambar asusun ajiyata na banki. Da ta tashi tafiya ta damƙa min ledar hannunta wadda ke ɗauke da ɗanyen kayan abinci. Bayan kwanaki 2, hotuna na da na yara na suka fara yawo a kafafen sada zumunta da taken wannan uwa ta yi haƙuri fiye da ƙima, ta cancanci taimako daga gurinmu al'umma. An haɗa rubutun da lambar asusun ajiyata na banki. Ban san me ke faruwa ba, sai na fara ganin alat na kuɗi na shigowa ƙaramar wayata mai tocilan wadda kuma na ɗaure ta da robalin. Da farko da na ga alat sai na gana 30,000. Washe gari kuma na sake ganin na naira 150,000. Sai ga kiran waya daga Barista Bilkisu Garba. Bayan mun gaisa da rawar jiki da ɗauki na faɗa mata kuɗaɗen da na gani ta akawun ɗina. Cikin murya mai ƙarfafa gwiwa ta fara magana. Don Allah karki ƙara hawaye Zainab, muna tare da ke. Wannan kuɗi ki fara gina rayuwarki. An jima za a kawo miki POS da firinji ki fara kasuwanci. Akwai ƙungiyar da ta yi alƙawarin siya miki ƙaramin gida ki rayu ke da yaranki. Na zauna na yi shiru. Bayan na gama mata godiya cikin hawaye, na kalli sama na fashe da kuka. Ba saboda yunwa ba, ba kuma saboda ciwon yaro na ba, sai saboda farin ciki da godiya ga Allah. Kwanaki 30 bayan nan rayuwarmu ta fara inganta. Kwatsam sai gashi ya bayyana a sabon gidana kamar walƙiya. A lokacin yarana duk suna makaranta. Salisu, na ji bakina ya furta cikin mamaki ina ƙare mishi kallo. Jikinsa ya ƙara siranta, fuskarsa ta yi baƙi, ga ƙuraje manya marasa kyawun gani. Ki haƙuri Zainab, na dawo, na ga abubuwa sun canza, alhamdulillah, ya faɗa da yanayin naɗe tabarmar kunya. Dariya na yi a nutse, na ce masa, ashe kana raye, ina ka shiga tsawon shekaru 6, ina ka shige kabarinmu da yunwa da ciwo, me yasa sai yanzu ka dawo lokacin da Allah ya yanke mana wahala. Cikin murmushin nadama ya ci gaba da cewa, ki haƙuri, gani na dawo don mu sake gina rayuwarmu daga farko, zan gyara kurakuraina. Da ƙarfin gwiwa a muryata na katse shi da cewa,
sabuwar rayuwarmu ta riga ta fara ba tare da kai ba Salisu, don haka a yanzu ba zan karɓe ka ba. Ina gama faɗin haka na shige ɗaki na rufe ƙofa. Sai daga baya na ji labari a ce Salisu yana fama da ciwon ƙanjamau, ya dawo ba lafiya, ba arziki, ba kuma cika mafarki. Ni kuma na zama uwa mai rainon yara cikin nutsuwa, 'yar kasuwa, ba wai saboda namiji ba, sai saboda na faɗi amma ban kyale kaina a ƙasa ba. Na yi ta yunkurawa har sai da na tashi. Yarana na zuwa makaranta, ina sana'ar POS da sana'ar sayar da zoɓo da ruwan sanyi, ga gawayi da muke sayarwa. A kowace rana idan na tuna rayuwata ta baya, ina addu'ar, ya Allah ka sa kowace mace da ta faɗi ta san cewa tana iya tashi. So an gaishe da Aisha Sharif Bafa da karatun labarin sai da na faɗi. To yanzu haka karfe 9 ne sura kimanin minti 13 a Najeriya da Nijar, muna gabatar muku da wannan shiri ne daga nan sashen Hausa na BBC.